shirin fim ɗin a duniya. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, shirin fim ɗin a duniya shiri ne da ake sakan muku shi a kan ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan da kuke gani, kuma a ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan shiri. Shirin da kan ilmantar, ya nishaɗantar, kuma ya faɗakantar da masu kallo. Ku ci gaba da bibiyan mu ta nan ne da zarar mun saki duk wani shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na fim ɗin a duniya yanzu haka mun zo muku da albishirin cewa yau za a dawo ɗora muku shi da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan da kuke gani. Mun gode da bibiyan mu da kuke a kowane lokaci.